It's me, Awal AK. Ba ƙarya, ni ne nan nake ba da yane. Baba dole ne a baku saboda an girma ya kamata a gane an girma da Allah dinga tunani. Dan wasu suna nema su shigo mana gonar mu. Ya kamata ku gane dan bayan da in rabbana ya ce kai ne fa kai ne kawai babu yanda za a yi da kai. Mun yi baitukan suna ta ji sannan su kara. Mun yi bidiyon wasu suna fatan asara. Sun ga mun wuce suna faɗin ga 'yan asara. Ba da ku muke ba mun wuce ku kar ku fara. Ba kuɗi ba ne ba ku balantana mu tara. Duk inda muka wuce so ake asara. Ba tsimi ba ne ba sannan ba mu da dubara. Allah ne ya ba mu dama in mu kai mu kara. Godiya muke ya rabbana ka samu kara. Babu yanda za ku yi da mu na ce ku fara. Kokarin gudu na ce da ku before na fara. Zan tuka a kan ku dan ni ba ni son gadara. Ke nake ni kam na wuce larura. Dan kai fi gare ni tsini sai ka ce allura. Wakar za mu yi da sannan mu kiɗan da kara. Bidiyon kaɗan muka yi yanzu za mu fara. Wanda duk kai magana da gatari mu sara. Zafi ne da mu na ce malakuta a hura. Dan Allah a dinga tunani in an girma a gane an girma, a gane an girma. Wanda duk ya girma ya kamata dai ya gane. Shi ba mai yawan tunani hakan rabo ne. Wasu sun girma amma bakan fanko ne. To akan irin su ne na zo wajen na kone. Ka yi 'ya'ya ga ka har ma da mata. Ga iyali na ce da kai ka girma mata. Me yasa kun girma amma ranku sai mugunta. Mun yi waka